za ka ji laushi ga daɗin tauna masar bauchi. Masa yar Bauchi ita muke wa kirarin tiri da tiri mai sa akushi tiriri jakadiyar biyan bukata ta kowace siga domin ke ake cewa bandashe idan an saka miki yaji kin shiko idan kin sha miyar taushe yar alhaji idan ta sha dabgen naman kaza da farfesun kifi muke ce mata duk usuru ga tattalle a canan ayi guziri da ke ake alfaharin biki da teburin kasaita dan tsaftar mu da tsaftace masar muka yi mazubin jaka mai adireshin mu tarho 0803884541 malam muna nan da kui gida mai namba na 2 titin Limpopo Street mai tama Abuja Masa yar Bauchi da gardi da dadin dandano muka zarce kowa. Shin waina ne a yasta she ni ina jin barci ba gani ba kawo mana ciki masar Bauchi.